Kinga harkar nan fa kin sani an yi ba so ɗaya ba so ina kira ki sai ki ringa wani babba tare ki zo mu je a yi abin nan a gama kawai a wuce wajen wai kai sai kai ta takurawa kanka kuma ba wani abin arziki kake ba mutum ba duka baka dame shi a to harkar nan fa taimar kan ni in taimake ka eh kin sani ba ba ki sani ba ko da haka ki zo mu je a yi abin nan a wuce wajen kawai yanzu yau ma kan gwan za mu a'a to ina da inda ya wuce shi ne ai ka ji siyar aikin ke ne kan go kan go dai kan go mu je to waje wai ya jawaye yanzu bai kawo mana kayan nan ba kai ga sani fa ni wallahi na gaji da kira kai ga san dai ba na wa an aiki bawa garin su bawa da Allah dan nan wai ya yaro za mu aiki shi na zuma aiki don bawa ji yayi ne bawa da Allah ni taji ne kai za ka tsaya kai ga sani bawa da Allah Hello wallahi yanzu aka kira ni yanzu nan aka kira ni an ce ana rabon kudi a jakkin nan na farawa ni ma ka ga yanzu ɗan gidan mu zan je debo kato kan zamu je mu karbo kudin nan